Allah Ubangiji, kayo gari kayo dashi, nazo kai mini agaji, ninyi yabo na aitashi, dan sha habibi abin biya. Muhammad al-Mujtaba shine da karsa shi shagaba Rasulu Abba ga Zainaba Samini haske Allah Rabba intika aiki bagajiya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya Ya Rabbi karo salatuka harakaninka ya mai duka Karshe Abba ga Afika sako sahabbai disuduka Shura bahar da awliya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya Arshi Hunayma su shirya Abul Abbas mai tijaniya Daji Ali mai kadiriya Barhaman Inyas abin biya Shehu na Bauti mai gaskiya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya Kai sallama ya Kamilu bani masauki mukammalu domin mai suna batulu yarda masoyi har injiya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya gaishe ka haske na rabbana kai ne ke so in jinjina dan ka Allahu ya jinjina har anbiya u sun jinjina mala'iku kaf sun yo biya Annabi ne Kamala, taskar haiba da walwala, dauta ta koli nake shela, karshen daraja ya mai Allah, aikin ka ne ke bagajiya, Annabi ne ka taga kowa, so ka tahe abin biya, baban Al-Qasim da Fatima, sannun ka tahe uban girma, ni dai gare ka nake tsuma, in yi ta murna da takama. Ka ta sani magiya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya ka wuce Adamu har Isa wane Ibrahim ko Musa Nasa da Nuhu babbar Isa ina Suleiman da ya Isa dukkan suna mu suke biya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya kai ne furuci na zuciya Ya taha kai ne nake diya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya mai sa halitta da rusuna abai wa kowa du'an tuna a kai kowa a ko ina kai ne ka sai to zukatuna wallahi kai ne abin biya Annabi ne ka taga kowa so ka tahe abin biya mai jibiri Eke da iko ya hamidu Sinyi kwana inakudu Kikinya banka bangajia Annabi ne ka taga kowa so ka
haske shine haka shine masoyi na kulliya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya mai kyan hali ubangida na mai kyauta farin ciki na mai hakuri abun kabina uban al'umma kai na fi kauna ya da afka mijin safiya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya shine a raina da zuciya na mai gajiya shi abin kauna na mai waje ku zo mu yi murna shine habibi uba gana na mu yi ta begen abin biya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya ibaya kunki in kuntuna shine habibi da mun kanuna shine ka kallo take ruhina banda kamar sa a zuciya na shine ya samu cikin shiriya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya shine muhammadu uba ga kowa shine ahmadu tsani ga kowa yasin naziru ya baiwa kowa shine fasihu mai haska kowa karshen kyawu gidan mariya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya kai ne nake so ya taha abba kai na fi kauna ina maraba kai ne na furta sirri na rabba aikin ka ne ke ba na wani ba reno na Allah gwanin tarbiya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya in fa na roka dan ka na karba in fa zan amsa dan ka zan karba dan ka ni ke yi da haka duba in ko ka karba ka yo maraba ka kara tura ni kai shiriya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya take da damini ya mai gidana bani da kowa kai ne na nuna nai roƙon ka dare da rana askan kabari ka fanshi raina kun kana dosa uban tarbiya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya ka amshi roƙo uban azima ka tausaya ka banna kama kusantan habibi inda na girma duk amma ce ni na kasa fama domin habiba fati shamsiya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya kira ni annabi in zo gare ka ko karshe ka zo matsan kusan ka kan a cire rai in zanganin ka kau dan wahala ya mai maka ka sanya haske maso ka tsaya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya ko a kabari ka mun tausan ka a ran kiyama bar mu abun ka ya mai girma uban albarka yarje ka sanyo dukkan sirrika yarda amince ya mai tarbiya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya dan sa'aya babu gazawa kankar a kusa nake tsayawa sa'adu musa ya kara zuwa ɗauke da baituka dan ka mai baiwa domin ya banka abin biya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya babangida musa hadimin ka na rera baiki domin kaunar ka amsa ka haska ka sa albarka dan ta batula ya gare ka mai sallama ya abin biya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya annabi ne ka taga kowa so ka tahe a dindiya.